Nigarang masuai bay man nisa ko ay ina chiche ni sa ni biche bachai ni sa deni ba. Kinari ya azuti ya ta hari yau ban sanya wata ba kuka ne shin ganin ki hari yau bai bar ba wa so age yar zato mun sanya ambato ashe san maso wani akwai makaruya ashe zuciya tana shin wuya so ta gaza tambaya zuciya ka bari mai sama tumbari menene ni ko mata ce ban rarrabe ba eh ka kone zuciya da kuna baki san ni nayi ba ina san sanar da ke ba zan iya ba tsoro ya saka ni ban samu kiwa na ganki ban kasance cikin hayyaci ba so halani inde har baka samu gani ba so ajali ne in ka guje baka san mafaka ba so kariya ne in ka zo ba a maka guri ba wanda ka so shi idan bai so ka ba to ba aka bar kunci ba gaya muku gayu bana ji bana ji gaya muku gayu bana ji to mun fara gaya muku gayu mun fara bana ji gaya muku gayu bana ji bana ji gaya muku gayu bana ji to mun fara gaya muku gayu mun fara.